أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su kara tabbata ga biyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta babbar sallah, wato sallar da muke gudanar da layya, da fatan Allah ya ba mu alhairin da ke cikinta. Muna ƙara godewa Ubangiji da ya kawo mu wannan lokaci na ibada wacce take sunna ce a addinin musulunci.